Labarina Hausa Nobels. Ku zo ga sabon labari. Tashar nan taku da kuka sani wato nazarta Hausa Nobels. Mun canza mata suna, mun dawo da ita Labarina Hausa Nobels. Za mu ci gaba da gabatar muku da shirye-shiryenmu kamar yadda muka saba. Ku dai ku kasance da mu. Bayan haka, muna masu baku haƙuri na shiru da kuka ji mu na kwana biyu. Hakan ya faru ne sakamakon 'yan shirye-shiryen da muke yi domin ku. Za ku rinka jin mu fiye da yadda kuka san mu a da. Mu dai burinmu shine ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka, Labarina Hausa Nobels. Mun yi muku tanadin littattafai masu daɗi waɗanda za su sa ku nishaɗi su faranta muku rai, kamar su Hatsabibiya. Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye. Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta za ta dawwamar da zaman mu har abada. To ina jinki, wace irin shawara ce wannan? So nake ka ƙara aure. Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba? Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta. Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya. Hatsabibiya, ƙautacciyar maki. Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya. Wani littafin ya haɗu sosai. Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa? Ku biyo mu a wannan shahararren littafi, Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green. Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Novel domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya. Labarina Hausa Nobels ta wace ta kuce mun muku tanadi fiye da yadda ba ku tunani. Za ku sha littattafai masu daɗi da armashi. Facaloli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da kwakwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli. Ƙayataccen littafin Hausa. Ina ma abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba. Zama ne da ya fi zaman kishiya da kishiyarta. Domin wannan zama na Facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya. Daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna. Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi. Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Nobels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron Ƙayataccen littafin Hausa. Ummu Mahir, Mrs. Green. Facaloli. Bayan haka akwai littafin nan da kuka saurara wato Kishi da Aljana. Za mu zo muku da shi amma a ɗaya tashar tamu wato taskar makaranci. Kishi da Aljana Return. Ni fa abin nan ya fi ƙarfi na. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljani? Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin... Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne? Kishi da Aljana Return. Ina ma abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibi littafinmu na Kishi da Aljana. ya dawo muku a sabon salo. Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi. Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira
ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo. Kishi da aljana return. Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato taskar makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da aljana return. Kishi da aljana return. Nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa. Ku kasance da Labarina Hausa Novels. Za ku iya turo mana saƙonnin shawarwarinku ko kuma ƙorafi ko gyara ta WhatsApp nambar mu kamar haka: 070-8981-6450. Labarina Hausa Novels ta ku ce. Mun gode da irin haɗin kan da kuka bamu na jiran mu har tsawon wannan lokaci. Za mu faranta muku daidai gwargwado insha Allah. Mu dai ku kasance da mu, kar ku manta da mu. Ku yi mana subscribing, ku yi mana share, sannan ku yi mana liking da comment a tashar ku mai farin jini, Labarina Hausa Novels.